za mu so mu ji sunan jarumar. Sunana Hassana, amma an fi sani na da Hassana Jarumar. Kuma jarumar tamu ya asalin wane gari ce ne? Ni asali na 'yar Kano ce, amma ina zaune a unguwar ya kasi masallacin Jami'a. A wani matakin karatu kika tsaya kafin ki fara harkar fim? Diploma. Daga diploma ba ki kara komai ba kika tsaya haka? Ba makarantar da na ci gaba gaskiya. To ko jarumar za ta iya gaya mana abin da ya ja ra'ayin har kika tsinduma cikin harkar masana'antar Kannywood? To gaskiya tun ina secondary school nake da sha'awar shiga harkar fim. Kafin ki fara diploma kenan. Gaskiya ne muna godiya da wani irin kalubale kika fuskanta ko kika haɗu da shi kafin ki wada cikin harkar gadan-gadan? Don kin san kowa zaki ji akwai irin kalubale da ya faru da shi kafin ya fara fim, wani zaki ce an sha'ar tabutu irin wayannan ke wanne kika haɗu da shi? Gaskiya na fuskanci kalubale da dama tun kafin mahaifana duk sun rasu, mahaifina rasu, mahaifiyata ma ta rasu. To tun da suka rasu na gaba abin da ya fi jan ra'ayi na yanzu ke burge ni irin shiga harkar sana'ar harkar fim domin ga na rufa kai na asiri. Gaskiya ne. To dama kina wata sana'a ne kafin harkar fim? Gaskiya ba wata sana'a da nake yi kafin harkar fim. ba na wata sana'a gaskiya. To kamar wani irin nasarori zaki ce kin samu daga shigarki harkar? Kamar zaki ga wani zai ce a maimakon da bai samun kaza amma daga shigarsa ya fara samu irin dai waɗannan abubuwan. Gaskiya dole ce na samu nasarori da dama. Da tun ana kira na waka siyasa, yanzu kuma na ga ana kira na za a bidiyoyin waka da kuma za a kira wani a saka ni a harkar fim. Kaga duk ita ma wannan nasara ce. Gaskiya. Jaruma ko za ki iya gaya mana fina-finanki adadin yawansu wanda kika fito a ciki? Ito gaskiya duk da dai ni ban wai daɗe da shiga wannan masana'anta ba, amma na ɗan sassamu shiga harkar fim kamar guda 6 haka. Ko za ki iya gaya mana sunayen fina-finan da kika fito a ciki? Gaskiya na yi fim ɗin mahaƙwarci, na yi fim ɗin Kausar, na yi fim ɗin Kazar Wahala, na yi fim ɗin Rikici a su. To a cikin waɗannan fina-finai da kika lissafo za ki ga cewa akwai wanda za ki ga mutum ce ya fi son fim kaza saboda wani dalili. Ke a cikin waɗannan fina-finai wanne za ki ce kin fi so? To gaskiya duka dai ina son su sosai da sosai wala, don ba zan iya ware in ci ga wanda na fi so ba, don gaskiya dukkan su ina son su sosai ma kuwa. A dai ciki baki da wani zakarar wajen? Gaskiya don dukkan su ina son su. Gaskiya ne jaruma. Wane ne gwanin ki kamar a cikin masana'antar Kannywood, kamar wanda zaki ce shi ne kamar fuskar ki? Gaskiya ni kowane gwani na ne ba wanda ba na yin sa. To alal misali kamar da kika shiga masana'antar Kannywood zaki ga kowa akwai ta bangaren da ya wada masana'antar, ke ta kamar bangaren wa dalilin silar ki ta shiga fim din? Gaskiya ta silar wani ana ce mishi Shafi'u Masta. Ta silarsa gaskiya jarumi ne shi ma ko? Shi ma dai gaskiya na da dan taba harkar dai amma ba irin sosai din nan ba dai, amma dai superstar ne an san shi sosai ma kuwa. Gaskiya ne. To za mu so mi wa jaruma wasu 'yan tambayoyi kamar guda 5 zuwa 3. Jaruma ko za ki iya gaya mana irin menene idan aka yi miki lokaci ɗaya yake bata miki rai? Gaskiya ni kamar a gaya mun maganar da bata gamsar da ni ba shine lokaci ɗaya raina zai baci. Gaskiya ne. To kuma menene wanda idan aka gaya miki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yakan sa ranki ya fari? Gaskiya ni musamman ma aka ce masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tunda ina waƙoƙin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a makarantar Alkhairat ya kasai masallacin Dalli da makarantar Ta'awunul Islamiyya ya kasai masallacin Dalli. Makarantun ma dai da nake yi gaskiya ba adadi da na yi su gaskiya, dan na shiga makarantu da dama sosai kuma sun ƙayatar da ni, na ga fa'idar abin. Gaskiya ne. To jaruma kaman a cikin kalolin abinciccika da ake ci za ki ga kowa za ki ga akwai wanda ya fi burge shi, wani kalar abinci ne ya fi burge ki wanda idan kika ci za ki ji ranki ya fari kuma kina ƙaunar wannan abincin, kuma duk inda kika je ko
ko da an kawo miki shi ba za ki ji wani wannan ba za ki ji kina kaunar shi? Gaskiya ni abincin da na fi so a bani irin wake da shinkafa musamman da mai da yajin nan. A'a gaskiya in ya ji kifi. Gaskiya ka. Gaskiya. To Jaruma a yanzu haka wani irin nasarori za ki ce kin samu daga shigar ki harkar fim? Gaskiya sai dai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya dan gaskiya na samu nasarori da dama tun ba a sassan ni ba to yanzu dan naga an fara sani na to ita ma wannan babban nasara ce. Gaskiya. To Jaruma kasancewa za ki ga wasu kafin su aure suke fadawa harkar fim, wasu kuma sai bayan sun yi aure suke fadawa harkar fim, ke ya abin yake? Gaskiya ni na yi aure sai da na yi aure tukunna sannan na ji ma ni ina sha'awar harkar shiga fim tun da dai tun ina primary school har ta kasance secondary school ana dan samu muna irin harkar daraman nan to ni gaskiya tun ina ma secondary school nake sha'awar shiga harkar fim amma da na je da na yi aure ban ji ina sha'awar fim ba sai da Allah ya samu rabu da mijina da na aura sannan kuma sai na ji ina harkar son shiga fim saboda ni na ga ita tafiya mun alkhairi da in shiga shi yasa na ji ina sha'awa na shiga harkar fim. Yanzu Jaruma kasancewar kamar za mu iya tambaye ki ma dai mu ce yaran ki nawa bayan kin yi aure tunda kin ce yanzu ba ki da aure? Yara na guda biyu ne mace da namiji akwai Nur akwai Na'im. Gaskiya ne. To muna godiya Jaruma, amma kuma mun ji ana faɗan wani suna ya kamata a ce yan kallo su ma sun san dalilin sunan daga inda ya fito, ana ce miki Jaruma Hassana. Wannan suna ya ɗauko asali gaskiya tun kafin a ce na shiga harkar fim idan na zo wucewa saboda ƙaunar da nake wa harkar fim yara za ka ji suna cewa Jaruma Jaruma in Allah da sai kin zama Jaruma in Allah da sai kin zama Jaruma. To da haka har na shiga harkar fim kuma har sunan kuma yanzu ya bi dan ba inda zan bi in dai a cikin haka sai ne unguwar mu ko dai wani abubuwa dai haka ba wanda bai ce min Hassana Jaruma ba ko a TikTok ma da wannan suna nake amfani Hassana Jaruma. To muna godiya Malama Hassana da irin wannan gudunmawa da kika bamu na ɗaukan wannan shirin.